na yi yunkuri zan furta sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta ya hada ni samun sauki. Sasin, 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 sasin. Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya gudu ko ka fake inda ba ta tono ka. Kafin ka farga taima da baibayi ba ka ma sanin komai. Rayuwa kake ba ka gane waye ba fa da ko sarki. Sasin, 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 sasin. Karki in zane garin da ba za na dawo ba. Yi duba da mada haune wanda ya mutu ba za ya dawo ba. Ashe dole kwai hisabi ran da za mu tarar da sarki Allah. Sasin, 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 sasin.